kana, kina, muna, a haɗe ne ko a rabe ne? Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Nakan ci karo da kalmomi da ke nuna lokaci mai ci da ake yawan tafka kuskure a wajen rubutu, kamar kana maimakon rabawa, tana, yana, kina, suna, muna. Duk waɗannan kalmomi ne da ke nuna aikin da ake yi yanzu wanda yake gudana. Kuma duk kalmomi ne masu gaba biyu, inda ake haɗa lamirin suna da lamirin lokaci su tayar da kalma da ke nuna lokaci mai ci. Misali kamar a ce, yana karatu, tana surutu, ya zo, kina sallah, muna cin abinci, suna aiki. Haka ma ba a raba kalmomi kamar yake, nake, take, muke, suke. A ƙa'ida waɗannan kalmomin a haɗe ne, ba a raba lamirin suna da lamirin lokaci ba. Misali kamar a ce, shi ne yake waƙar, ni nake yin wanki, su suke adawa. Don haka fahimtar kalma da huruminta a nahau zai taimaka wajen kaucewa saɓa ƙa'idar rubutun Hausa. Mu haɗu a bidiyo na gaba.